Assalamu alaikum mutanen Kaduna da kewaye gaba daya. Ina muku fatan alheri. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan wanda ku sani mai sirrin ma'aurata. Na kawo muku kaya iri daban-daban. Mu haɗu da ku a cikin International Trivia wanda za a gabatar a 28 a watan nan mai albarka. Na kawo muku kaya iri daban-daban. Ina zawarawa, ina 'yan mata wanda za su shiga daga ciki. Na kawo muku kayan show glass na ban mamaki. Duk mutum da bata karzo duk mutum da bata samu gani na ba ya kamata ta zo cikin International Trivia. Muna cikin hall inda muka saba. Na kawo muku kaya iri daban-daban. Wa'ansu abubuwan ba za su iya faɗuwa ba. To garziyo na kawo muku tsaraba iri daban-daban. Farashi sauƙi na muku kwasha-kwasha. Ina tare da Hajiya Firdausi ga ta nan a gare ku. Assalamu alaikum dukan masoyanmu. Sunana Hajiya Firdausi, matar da ta Ahmad Sudan. Mun karya farashin kayanmu rubu-rubu a wannan sabuwar shekara. Na kawo muku sirrika wanda za ku zauna lafiya da mijinki ko saurayinki ko dangin mijinki. Za ku zauna lafiya ko matsala ce ta sami ki garzayo 28 ga watan nan mai kamawa, ki zo kwashi wannan garaɓasa. Na kawo sirrikan da za ki dawo tankar budurwa inda kin yi amfani da emergency ne miki tanajinsa yana nan sai dai kin zo. In kuma namiji yana so ya more auren shi, ya sami Dr. Muhammad Sudan da sirrikan da ya ɓoye shi, sai dai in kun zo. Muna nan shigowa, ku yi tanaji sosai. Muna nan bonanza fa za mu bada kala-kala. Ko ba ki da kuɗi ki tanaji, ko da kuɗinki sai da rabanki. Kayanmu garanti ne sosai. Da na impatient yana da kyau, da makilin na impatient shi ma yana da kyau. Na kawo muku shi kala-kala. Daga kin wanke haƙoranki zai ƙara haske, ya ƙara fresh sosai. Ga danƙon soyayya, ga humran nan ta sirri wanda ba zan iya faɗa ba sai dai in kun zo. Daga rabasa iri-iri. Abubuwan ba za su iya faɗuwa ba. Mu haɗu da ku a cikin International Trivia. Ina muku fatan alheri.